kwallon mu jarumai na yan komin na kalfu ku ne kuka min rana dan haka hatta Hamisu nai muku tamburana yan komin na kalfu yau zan muku jinjina na kowa ya gane ku murna ce za ya nuna yan komin na kalfu Allah daga jarumai na duka dai muke mu yo wasa mai ta murna kai komin na kalfu yau shine ci gaban mu mai tafiya sai ka tsaya dan ka ga wasa yan komin na kalfu ke yin gasa ta kwallo yan komin na kalfu ke yin wasa yau ga yan maza a filin gasa kowa ya fito ashe ba wasa kowa ya fi son ya lashe gasa lalle jarumai suna buga wasa na ce jarumin kwarai ya ci gasa yan komin na kalfu sun iya wasa al'umma ku tattaro ku ga wasa wasa yan komin ba a sa'insa don haka yan maza ku zo a yi wasa mai tafiya sai ka tsaya don ka ga wasa yan komin na kalfu ke yin gasa ta kwallo Alhaji Abdulwahidi sarkin matasa sarkin arewa sarkin mu ya wuce wasa shine gatan mu shine ya aza gasa dan haka yan matasa ku zo a yi wasa Abdulwahidi ya zo sarkin matasa sarkin taimakon maza hajja matasa koyuwa gare ka yanzu ka kosa kai jama'a ku gaida sarki na matasa Abdulwahidi yana son mu matasa yana son ci gaban mu kalfin mu gaba ɗaya mai tafiya sai ka tsaya dan ka ga wasa yan komin na kalfi ke yin gasa ta kwallo yan komiti masu tsaro wasa sanisi kalfi dole ne a yaba ma Hamza SJ samo na yaba ma Abdu Sala MTD na yaba ma kuke watsa labarai a yaba ma addina kalfi jarumi a yaba ma kuke watsa labarai a yaba ma basira gidan tudu na zo na yaba ma Hamza Alibu kai ma na yaba ma ma'azucin kaki kai ma na yaba ma ku duka kun abin da za a yabawa don haka gaskiya kuna yin fama komin kalfi mun sani kun sha fama hatta Hamisu na zo na yabawa mai tafiya sai ka tsaya dan ka ga wasa yan komin na kalfi ke yin gasa ta kwallo rabaitin garuruwan yin gasa kowa ya fito a filin gasa kalfu da baki cikin yan gasa lawal dan sarki ya zo ya ci gasa gafa garin hayi cikin yan wasa Asmana Isa ya fi so ya ci gasa bagai jarumai a filin gasa Hashimu ya fi so a ce ya ci gasa kalfurahi cikin yan wasa ga oka jarumi ya zo ya ci gasa mai tafiya sai ka tsaya dan ka ga wasa yan komin na kalfi ke yin gasa ta kwallo cin kaki ana faɗin ba wasa Haruna Jagudi ya zo ya ci gasa sabon gari kuna yin gasa Alfuzza Basiru na son su ci gasa Aliba Alhaji cikin yan gasa Muhammad da Salami na son su ci gasa tun gabara ya yau cikin yan wasa Amani kuma yana son ya ci gasa MTD Alibu tun ga ayi wasa Murtula da Ila na son su ci gasa mai tafiya sai ka tsaya dan ka ga wasa yan komin na kalfi ke yin gasa ta kwallo kafa gidan gara a filin gasa Hani ya iso a filin wasa gidan kato suna a filin
faso ya ci gasa, gafa gidan tudu a filin gasa, hatta billi ya fi so ya ci gasa, galmawa tana a filin wasa, awwali ya fi so ya zo ya ci gasa.